Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina so in yi bidiyo na cewar buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga Aisha Washa'u ne ko shi ban san sunan ba exactly. Ina kira in janyo hankalin kike Aisha Washa'u. Wa'innan maganganun da kina so ki tada hankalin ƙasa. Wannan cin amanar ƙasa ce fa kike so ki. Kina kiran matasa su fito su yi zanga-zanga. Zanga-zangar da kike kiran matasa su yi akan me za su yi zanga-zanga? Matasan Arewa. Ki tafi kudu inda cibiyar ki take, inda ake zanga-zanga ta ƙin jinin gwamnati, ki je ki yi a can. Amma mu Arewa mun san abin da muke, kuma iliminmu yana mana amfani. Kuma mun san menene ƙasar nan take ciki. Ba laifin kowa da za a fita a yi zanga-zanga. Ita Najeriya dama an riga an san kowa ya san halin da take ciki. Kowa ya san halin da take ciki. Addu'a ita ce ta rage a yi ma Najeriya, ba zanga-zanga ba. Idan muka haɗu muka tarwatsa ƙasarmu muka lalata ta, ina za mu? Ba mu da wata ƙasa, ba mu da gata da ya wuce Najeriya. Najeriya dai ita ce ƙasarmu. Kuma ke da kike wannan magana akan mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari da 'ya'yansa. Inda yau ba mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ne yake mulkin Najeriya ba, ke baki isa ki fita ki yi zanga-zanga ba. Da babu Najeriya, da an nahe Najeriya, saboda shi ne shugaba mai adalci, mai tsoron Allah, wanda in an fidda kuɗin makamai yake ba da asiya. In ba ya da wani wanda yake cin kuɗin makamai, kuma ana ba jami'an tsaro kayan aiki, kuma suna ƙoƙari fi sabidillahi yanda za su iya. Idan abu ya riga ya ɓaci kafin ya gyaru, kowa ya san sai an ji jiki. Ba ya da laifi. Kuma zagin sa da kike yi, kin san dai ya fi ƙarfinki, wannan reni ne, tunda ya fi ƙarfin sa'an ubanki ma. In za ki yi da mu, ba da mai girma shugaban ƙasa ba. Mai girma shugaban ƙasa Janar Buhari ya fi ƙarfinki. Ke wace ce ke da za ki fito a cikin ƙasa kina tozarta shugaba? Duk Najeriya babu wanda ya fi shugaba a cikin girma, a cikin mulki. Kina tozarta shi, kina ci mai mutunci, har kina kama magana 'ya'yansa. 'Ya'yansa sai ya bar su a gida, ba zai aurar da su ba? Duk wanda Allah ya sa, duk mace ko diyar mai mulki ko diyar mai kuɗi ko diyar talaka, Allah shi ya san mijin da za ta aura. Shi kuma Allah shi yake zaɓa mace mijinta. Duk wanda ya zo zai aure 'ya'yansa dole ya aure musu in Allah ya sa mazazansu ne. Da kike magana ana sayan kaya a Dubai, shi kaɗai yake sai 'ya'yansa kaya a Dubai? Ba ta inda manyan Najeriya ko ina zuwa suke da 'ya'yansu. Kaya sai ki shiga ba hankalinki, ki gyara kalamanki. Iskancin nan da ta waye kowa ya iya. Ba ke kaɗai kika iya rishin kunya ba, kika iya fitsara. Duk mun iya fitsara, mun iya rishin kunya. Mutunci ne ke sa muna, kuma matasanmu na Arewa ba inda ba za su fito su yi zanga-zanga ba, a kashe mana ƙasa. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. In kin ji kunne ya ji jiki ya tsi.